Barka da wannan lokaci my dear Nafisat. Duk abin da zan furta miki a yanzu da farashi ɗaya nake buƙatar ki biya ni da shi. Wanda farashin nan ba komai bane face murmushinki. Babu wani abu da a duniya ba zan iya yin sa ba, matuƙar zai iya samar da murmushi akan fuskarki. Nafisat, ke kanki baki san irin kyawun da kike yi ba a duk lokacin da kika yi murmushi. Ba lallai ne ki fahimta ba ko wani ya faɗa miki. Amma tabbas za ki fahimta a duk lokacin da kika tsayu gaban madubi sannan kika yi murmushi. To a nan za ki tabbatarwa da kanki Ubangiji ya fifita ki da murmushi akan sauran mata. A kullum burina bai taɓa wuce na ga kin yi murmushi ba. Shi yasa a halin tafiya ko zama nake tuna shi. A halin kunci ko damuwa shi nake tunani. Haka ma a halin bacci ko farke shi nake tunawa. Nafisa, babu wani hali da zan iya tsintar kaina a duniya face fuskarki mai ɗauke da kyakkyawan murmushinki ta ɗebe min kewar wannan yanayi. Ina son ki Nafisat, ina ƙaunarki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Nafisat, ina son ki, soyayyar da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba a rayuwata. Soyayyar da ko da a ce ba ki a tare da ni, ban ji a raina zan iya yi wata ƴa mace irin ta ba bayan ki. Kan haɗuwata da ke komai ya shiga a zuciyata fita yake. Soyayyar ke kaɗai ce ta shiga zuciyata kuma ta sami gurbin zama. Har abada ba za ta fita ba. Nafisat, wannan suna ne wanda ko da zan manta nawa sunan ba zan iya manta naki ba. Domin a yanzu naki nake gani a matsayin nawa. Ke nake gani a matsayin ni. Ina son ki. I love you. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka yi mana subscribe, sai ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki da masoya. Mun gode.